masoyana domin a sona yi rai kuna da jiki kamar ana rana haka san misalta a labarin so ni zangana kullum ne tunanina so bai shiga cikin raina lallai in ɓaci kaina da tunanin so jikina a takaici yanzu zan furta labarin sahibata da sanar so da ita soyayya jini da hanta. Safiya ta waye waje abin sana'ata ina addu'a da mu komai na ya daidaita ta zo abin sana'ata na ba ta sayayyarta hakan ya samu labarta ruwan ina ya burge ta na murmusa na kyale ta ina ganin kamar cuta ashe aranta zaɓinta da gaske ni ba cuta ta sallama da ni sai an jima washe gari safiyar gobe sai ga kiranta akan wayata na jima ina ta tunaninta kafin daga ta na yi nufin idan na daga da ɓata ranta ashe ba haka cikin ranta tunani ne ya bambanta da ɗan waya da saurarinta ta bayyana mun kalamanta da soyayya a harshenta ta ce da ni za mu ɗan zanta amma in saurari zuwanta na ɗan shiri ina ta jiranta na kwalliya haɗin ɗan gata ta gata nan cikin motarta ta fito gina na hanzarta na taho ta na jira an sata soyayya na shige ranta na bayyana mata sirrina soyayya ita ce zaɓina da murmushi da kallon ƙauna ta bar ni sahiba ta yi murna tunani da har rana ni da ita mu shige ƙauna ashe za mu yi rabewa sam ni ban tunani ba kullum na ɗan waya na kiranta zam jini kamar dirhanta safiyar gobe na yi kiranta ban yi samun ta ba na shige yanayi na daban kamar ku bani ba na ɗauki hanyar a daidaita na je gidan iyayen nata na sallama siga babanta na gaida shi na ce yadinta ya ce tana gudun kawunta ta ce ta gansu kan aurenta ya roka tafi ko ka huta soyayya kai da ita rabe musamman ba aure ni na ba ta zaɓin ranta ina bakin ciki zan barta soyayya ta sakan kunci har abada ba zan manta ba ta tafi